nan na ganshi. Oga to ai ba mu ga kowa bai. To kai da ma ogan balla sakaci ma zai ka tafi ka kyale shi ai ka kira mu a waya. Yanzu nan fa. Yalla bai wallahi ko me gari ka nuna mana sai na wasa hannu na akumatin shi. Na rantsi. Kwaye kwa. Amma da mu haɗu da shi. Ko mu. Shi kenan. Mugu ka kwantar da hankalinka. Kan ka samu da Ka kwantar da hankalinka. Sai mun An yi walƙiya na ga safiya ga farin masoyi a dangane na farin cikin kowa. Kandela budurwa ta a daren jiya baki bullawa ba, har ne fushi kamar in ce maki yau ma ba za na dawo ba. Baban wani ya ce min yarinya wai ban isa aure ba, ni ko na ce da shi in mage ta kai ba ta ke bin muzuru ba. Na ki sani ke ce masa man kwara ya nuna in ba a yabo ba, za ya fara yin ɗaci kar da yayya ganganci. Kin ga ko idan kan wata raɗe ba za ta kashe tsame ba. Gamo da katar na yi bana dole na ƙara yin aure. Na daɗe ina neman mace mai kwarkwasa a gulbiya. Me kake anan dama na ji ma ina zargin ka dan banza. Ka taho da gatan kanka kamar Yahuza ya gano gwaza. Caji hobi zan kai ka sa a ranka za ka sha gamza. Ke ko baro wanki taimakon ki zan yi kar da ki shige haza. Sake shi saurayi na ne, Aisha kuna shi habibi ne. Ayya Ka matsa da wata fuskar ka kamar Amadu bai yi barci ba. Alƙur'an kin ja masa. Wayo giwa da giwa in za su yi faɗa waye za ya sha haushi. To ki ce da ni ciyawa ce karkisa a bankashi. Ai yan sanda kamar bayi suke gumukar cikin ka yayi laushi. Ya daɗe yana sona tun ran nan ya zo na basar shi. Dama akan wannan ne idan na zo kike ta ban haushi. Dole zan hukunta shi ko in makantar shi. Kin ja masa daga yau idan sa ba za su kara kallo ba. Gamo da katar lalle rashi na sani akwai zafi. Zan ga yadda za a yi ta yaya kura za ta ce kura. Ban gane ba. Alkura akwai magana a baki. Kai na ga alama akwai matsala ba. Wallahi ni ma na fuskanta. To amma ba ruwana. Kuma haka ne komai ta fanjama. Mu je kawai ai ogan mu ne. Ba da ni zai ja ba. Yalla bai haƙuri za ka yi goma ba za na dawo ba. Ba ni son zuwa hagun 'yan sanda don ina gudun ƙara. Alkura sai ka je.